a shirin wakar nayi mun talla wanda wuda mun ji da muje muke so ga dama. Al'umma rahama, al'umma jarin koje shugaba, al'umma jarin 'yan kasuwa, al'umma jarin ma'abuta sanin sai hancin zamantakewa a cikin al'umma. Bisa wannan nasarar Zamfara suka samu, mukaddashin babban daraktan hukumar samar da ruwan sha a yankunan karkara Alhaji Lawali Sanusi Shamakin Daba, a madadin shi kansa daraktoci da ma'aikatan hukumar duk suna mika sakon taya murnar su ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau akan murnar shekara daya akan karagan mulki. Haka kuma mukaddashin babban daraktan hukumar samar da ruwan sha a yankunan karkara yana kara taya murnar su ga mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malamin Muni Masamar Muri Matawadan Bukum, shugaban majalisar dokoki ta jihar Raj Honorable Bilamin Ismail Morike, sakataren gwamnatin jihar Zamfara Alhaji Abubakar Muhammad Nakwada, shugaban ma'aikata a fadar gwamnati kuma mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara Honorable Muktar Muhammad Lugawan Bambaru. Hukumar samar da ruwan sha a yankunan karkara tana ƙara godiya bisa ga haɗin kai da take samu ga gwamnatin jihar Zamfara da har ta samar rijiyoyin murtsa da bohol masu haske da masu amfani da hasken rana da rijiyoyi a yankuna sama da 40,000 sun amfana da wannan duk a cikin shekara ɗaya na mulkin Gamjin Gusau. Ga kuma inganta sha'anin ilimin ƴaƴanmu da ma samar da matallafan karatu, inganta sha'anin kiwon lafiya birni da karkara, ga kuma ba da kayan noma ga manoma don farfado da sha'anin noma a wannan jiha, samar da hukumar nan ta askarawan Zamfara don yaƙar barayin daji da suka addabi al'ummar wannan jiha. Duk dai a cikin shekara ɗaya na mai daraja gwamnan jihar Zamfara an samar da titunan zamani a cikin garin Gusau da ma sauran ƙananan hukumomin wannan jiha. Magance matsalar ruwan sha a cikin garin Gusau ta zama tarihi. Mu kan ba abin da zamu ce da Gamjin Gusau sai dai Allah ya taya shi riko, amin. Wannan sakon taya murna ne daga hukumar bada ruwan sha a yankunan karkara ƙarƙashin jagorancin mukaddashin babban darakta Jalawali Sanusi Shamakin Damba. An sada taki ta zama ni'ima a shirin wakar nayi